تياني بعز الله أرسني سريني رودت العقب شاو برا مع قوسيني يوكو جاهل تيني أدرت الكل نقول إشي تفن أيكيني Tinda narke mai koki babu mai canza mun dole nai bahari tinda shi yake doda mun baba kara da damun he is my choice na koki no extended inda do so mamu dire yake yi ba sai da sauna shugaba yake saunawa sai da ce mai martabar take dorewa wuce aunawa wanda annabi ke girmama ta ban saiba aurawul isiya dawa ake rabaki banda manzan Allah dawa ake jonaki kishin cikin annabi kinar ba Allah ki kin wuce wasu mulki ko su maryama har asiya sira shauke ki wasu gobe kinan dawi yake in kwaji gaki wallahi rafu ma baya yi in kwaji ga so Allah ma baya yi sauyi umma makurar fasai wanda bai gane ma ya zo min ya ji akai babu matsayi ko martaba idan har gaki wa ya samu isa da mutamin ta kalmai ki alkalmaki baba babu sa'aiki wada hakika wallahi babu mai tantaki ya kalimati labbaiki mai adan goraye ya sakina tsa'aiki garkuwar sufaye kudi sa'i ta dawo gaban ki sai ta siyaye sai ki baba alare sai da ko a gawasu basu miki tawaye wasu komai na na badi gairi ce kai daban anibadi badi mafarki ya ce kata asiba ta mace da ma baki na sai iya shiru amsa ce sai da kin muta masana da masu rubutu martabar ki tana sanya hankali ya nima wuto in kwaci ka bai ya daru yi ka su kanta zabatu tun azal na kadai ku sufaiki na ta sabta asaiki babu komai ba kowa fatima ilaki didati rasulallahi shugaban mu yace ma wanda ya soji ya so annabi mai girma wanda ya so annabi ya so annahu ma ya wuce waladama wanda ke yin fatima jahannama yake nema Allah ya ta ga ya ta ga ya a mu rayuwa wanda muke fatin mu ba da zuwa akwai sai riba muna tare da shi a wannan waje akwai su sai ya shirke malam ubada ya artawa muna tare da su Manufa daya, gani da ku gaba daya, manufa daya. We subscribe.